Saƙo zuwa ga 'yan Najeriya. Najeriya, Najeriya. Najeriya, Najeriya. Ƙasarmu ta gado Najeriya. Garinmu na gado Najeriya. Uwa ta Afirka Najeriya. Mai ƙasa da albarkatun noma Najeriya. Mai albarkatun kiwo Najeriya. Mai ma'adanan ƙasa Najeriya. Mai yawan jama'a Najeriya. Wayyo Allah Najeriya. Mun shiga halin yunwa a Najeriya. Halin ƙunci a Najeriya. Halin tsoro a Najeriya. Halin firgici a Najeriya. Halin raɗaɗi a Najeriya. Babu farashi a Najeriya. Ina shugaban ƙasan Najeriya? Gwamnonin Najeriya. Gwamnonin Najeriya. Sanatocin Najeriya. 'Yan majalisun Najeriya. Ciyamomin Najeriya. Kansilolin Najeriya. Ministocin Najeriya. Kwamishinonin Najeriya. Masu ba da shawarwari a Najeriya. Malaman Najeriya. 'Yan kasuwan Najeriya. Matasan Najeriya. Dattijan Najeriya. Kar ku bari a rusa Najeriya. To ina mafita 'yan Najeriya? Wayyo Allah Najeriya. Najeriya, Najeriya. Najeriya, Najeriya. Ina mafitan 'yan Najeriya? To mu koma ga Allah 'yan Najeriya. Shi ke canji dukkan duniya, har ma da ƙasar Najeriya. Shi ne mai mafitan 'yan Najeriya, musulmai da kiristocin Najeriya, har ma da mara addinan Najeriya. Mu gyara alaƙarmu da Allah 'yan Najeriya. Mu gyara mu'amalanmu da juna 'yan Najeriya. Mu so juna 'yan Najeriya. Mu bar hassada, ƙeta, cuta, cin amana, ƙiyayya ga juna 'yan Najeriya. Mu kama sana'o'i matasan Najeriya. Mu koma noma da kiwo 'yan Najeriya. Za mu ga canji a wurin Allah 'yan Najeriya, don shi ne mai tausayin bayinsa a ko'ina, har ma da mutanen Najeriya. Kar mu yi rikici 'yan Najeriya, banda hayaniya 'yan Najeriya, don kar mu rusa ƙasarmu da kanmu 'yan Najeriya. Don kar mu rusa ƙasarmu da kanmu 'yan Najeriya. Mu ɗau darussa ga 'yan uwanmu 'yan Sudan, 'yan Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Mu canza ɗabi'unmu, mu kama addu'o'i 'yan Najeriya, don ita ce mafitan 'yan Najeriya. Allah ka taimaki 'yan Najeriya da duk mai kishin Najeriya. Amin. Ni ne naku Kamaluddin ɗan Najeriya.